Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. A yau za mu yi magana akan abin da ya shafi kwallin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin kana sa kwalli? Kina sa kwalli? Kwallin da ya fi kowanne shine kwallin da ya kamata a sa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sa. Ya sunansa, ya kuma yake sakawa. Sunan kwallin Ithmit. Wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana alaikum bil Ithmit. Ina ba ku shawara ku yi amfani da kwalli na Ithmit. Wannan Ithmit ɗin shine kwallin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi amfani da shi. Wanda kuma ya ake amfani da shi? Shine ana sa shi uku a dama, musamman in za a kwanta bacci. Me yasa ake sakawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana wasar da gani sosai, sannan kuma yana fitar da gashi na idanuwa. Don haka ko da kana da matsalar ciwo ko kina da matsalar ciwon ido, to ki yi amfani da irin kwallin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar da shawara a yi amfani da shi. Shine kwallin Ithmit. Yana kare cututtuka da suka shafi ido, yana kuma yana ba wa ido kariya, yana kuma fitar da gashi, sannan yana sa idon ya zamo fari tas, ya zamo yayi kyau. Wannan shine kwalli na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance yana umartar sahabbansa, yana umartar al'ummarsa da su saka wannan kwalli. Salamu alaikum wa rahmatullah.